musu wannan, sun yi shaidar ma'aiki. To amma sai ya ce to ga Qur'ani ya zo kuna jayayya da gaskiya, sai Allah ya ce ka ba su labarin cewa aljanu ma sun ji alqur'ani lokaci daya sun sallama wa gaskiya, an musu muwafuka ya shiga zuciyarsu. Wannan in mun duba suratul abin nan Kitali ko Allah ya ba mu labarin wannan. Wa idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alquran falamma haraduhu qalu ansitu. Wato a da al'ada irin ta aljanu, ɗaya kan hawa ɗaya hau kan ɗaya, ko da za su kai su 1000 ko su miliyan, sai sun je sun sato magana da Allah ke gaya mala'iku. Za a yi mana a wannan watan, za a yi sallan nan mai zuwa, za a yi da bazara, za a yi da damuna. To abin da za su ji annabi ya ce gaskiya ne, sai kuma su zo su gaya bokayensu na nan ƙasa alƙawarin da suka ɗauka da su kenan. Amma ba za su yi boka wannan alƙawarin ba face sai sun ga ya kafirta. In musulmi ne da kana sallah sai su ce to a sallah 5 ka daina